silar su silar sankini silar su silar sankini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masoya yan uwa da abokan arziki. Sunana Adam A. Dorayi, sound track na wannan fim silar su na abokanai na su zangon waka wanda aka fara shi. Saboda haka ina kira ga dukkanin masoya maza da mata da su je wannan YouTube channel mai suna silar so movie don su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa ta yadda in an ɗora sababbi za a sanar da su. Na gode. Salamu alaikum masoya maza da mata, sunana Alhassan Kyam Yarima, ina mai farin cikin gabatar muku da sabon series film na ɗan uwana kuma abokina wato zangon waka mai suna silar su. Zan so ku daure ku kasance a kan channel ɗinmu mai suna silar su movie. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun damar sanar da ku da zara an ɗora wannan shiri. Na gode masoya. Kin sakan fargaba ki ɗauki wanda zai so ki domin rabbi ba kyawun su.